عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم na kasance ina tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi rida'un najraniyun ghalibul hashiya yana saye da wani mayafi da ya zo daga Najran wanda yake mai kakkausan gefe ne watan cin baki ne kakkausa ne haka an rataya shi a wuya daidai inda cin baki ke tsayawa akwai kaushi ga wurin amma duk da haka nan fajazabahu fa adrakahu arabiyun sai wani balarabin kauye ya same shi yayi sauri ya cin muna fajazabahu bi ridaihi fajabazahu bi ridaihi jabzatan shadida sai ya tasgo shi ya jawo shi da mayafi ne jawowa mai tsanani nazartu ila safati unqihi sai ni dibi zuwa ga gefen wuya ne zuwa ga hukuncin wuya ne unqi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qad atharat biha hashiyatu ridai cin bakin gefe har ya shiga ciki ya ja shi a wasu riwayoyi hattastadara sai da annabi ya juyo gaba daya irin ka tasgo mutum sai ya juyo gaba daya ya juyo ya kalle ka min shiddati jazbatihi saboda tsananin yadda ya tasgo shi thumma qala sai ce ya muhammadu murli min malillahi alladhi indaka ya muhammad ka bani daga dukiyar Allah da a wajenka ai ba taka bace ta Allah ce irin wannan dukiyar Allah da a wajenka a bani faltafata ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa dhahika sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya dibe shi sai dariya thumma amara lahu bi ata'in sai ce a bashi ya sallallahu alaihi wasallam wannan shine girma biyu a tara da biyu sun ka baka hudu har yanzu karami kake in don mi zan baka ka sai in samu to har yanzu sunan ka dan karami alaji karami amma babba duk shine mai hakuri da irin wa'annan abubuwan mai hakuri babba shine wanda ke sawa bai san dalilin da yasa ba mai sawa kawai don a zauna lafiya da wannan a kashe amma in don mi ga biyu nan ga biyu nan hudu ne to a yanzu akwai matsala har yanzu karami ne amma babba shi ke irin haka an yi waye kuma ya ɗauka ya bashi don haka ku saba da haƙuri duk mu saba da haƙuri saba da juriya mu saba da ba kowa ke yin daidai ba wata ran dole sai an yi ba daidai ba kuma an ƙyale ko in kari ba a rawaito an yi mai ba wata ran dole sai an yi ba daidai ba wata ran maganin ta a ƙyale maganin ta a basuwa maganin ta a wuce kawai